Zakariya TV, Zakariya TV, Zakariya TV, Zakariya TV, Zakariya TV. Nasarar soya take, nasarar soya take, nasarar soya take, nasarar so na rike, sun ki a zuciya yake a koda yaushe. Wannan wushiryen naki da murmushin nan naki suna sa nin kiɗi moci. Ka sani akwai al'umma da dama masu amfani a cikin rayuwata, amma saboda kai zuciyata ta zaɓa ta samu waje a cikin ruhuna, ka yi malle-malle a cikin jinina da ƙwarƙona. Kin nuna min so a lokacin da nake bukata, don haka zan kula da ke har ƙarshen rayuwata. A duk lokacin da zuciyata ta fara tunani wata rana fa za mu iya rabuwa ni da kai, sai in ringa jin hawaye a cikin ƙwayar ido. Ki daina faɗin rabuwa, ba za mu taɓa rabuwa ni da ke ba, muna nan tare na har abada, abadan da'iman muna tare, ba za mu rabu ba. Malama Zainab, ba zan taɓa bari wani hawaye ko guda ɗaya ya ɗaga a ƙasa ba tare da na goge shi ba. Ba zan taɓa bari wani abin da zai sake kuka ba, har abada ina tare da ke, ina son ki, don haka karki wani haufi, ke ce ta. Ina so ko bayan raini ko a cikin kabarin, ina so kar ka manta da cewa ni Zainab ni ce mai son ka da gaske. Ko a cikin kabarina ya kasance ba ka manta da ruhina ba. Ba zan taɓa mantawa da ke. Ke ce fitilata, ke ce annurina, ke ce rayuwata. Ba zan iya mantawa da ke ba Zainab. Ki daina batun rabuwa. Don Allah, ki daina faɗa haka. Ba na son jin wannan kalaman daga gare ki. Za mu kasance tare, za mu yi farin ciki na har abada. Na gode, guda ɗaya tilo. Ni ma na gode sweetie na. Bari zan tafi. Sai an jima. Bye. Bye. Zakariya TV, Zakariya TV, Zakariya TV.